ta ba. Malam Muhammadu ya. Kana nan har yanzu. Wa Malam Muhammadu muna nan wallahi Malam Muhammadu. Malam ta ba kenan. Kai ka bari Malam Muhammadu. So ba ta zo fa. Amma wai fa da akwai kuɗi fa Malam Muhammadu. Kai. Wallahi Malam Muhammadu ka bari fa kwana biyu wannan fa. Ko ba di. Kai yara ya fa badini ko ba di haka maka jari. Kai Malam Muhammadu. Gini Malam Muhammadu. Kana gani na kuma ai idiya. Katar wani aiki kake yi ne? Kai ka bari kawai yanzu Malam Muhammadu ni wannan sai da hannun jirgin sama zai tashi Malam Muhammadu. In ka san wata ba ka san wani ba ina ai yanzu haka da kake kallo daga sama nake jirgin mu ne mai ya kare aka min lada da sokoki zuwa nan kasa nan ne shine kaga mun haɗu da kai ashe kana nan Malam Muhammadu dai har ka koma hannun Malam Muhammadu ka koma Malam Muhammadu kai kudi ka alaji dangote ma alaji dangote ma fa ya gan mu ya bar mu habba gaja bar ma in kira an tambaya an zuba mai a jirgin Malam ai ka san hello secretary final thank you yes I'm the finishers yes come on petrol ba a zuba shi kawai ba matsala to ga nan yanzu zan kawo talada ai malam ta ba nake ga ma sun ce sun zuba mai a jirgin to Malam Muhammadu ka yi musu waya in kuma ka zubar da batiran ka din ko kuma wayan naka sola ne Malam Muhammadu malam ta ba kenan malam ta ba ya haka zai ka kai ruwa gidan hajiya ka je ka fasa mata randa ba amma ka sa wanda kai bai dace wallahi nan ba yi bane malam ta baki na Malam Muhammadu sai da izinin ku jirgi yake zuwa da Malam Muhammadu kuran kuna saman jirgin mai ya kare muku kwaso ko tana da Malam Muhammadu